Oye ahora. Oye ahora. Ladies and gentlemen, agobar ne Muhammad Lawal ake da wa yake yamma. Ina albishirin sanar da ku gagarumin taron mu wanda zamu yi ranar 17 ga watan Satumba, ma'ana 20 kamar ranar Day Talent. Ya kamata ka halarci wannan wuri domin za a yi abubuwa daban-daban. Saboda haka bari ya baka labari. Za ta fashi sosai. Saboda haka ina ƙara tunatar da ku akan wannan. Bayan haka ina miƙo sabon special thanks to the upcoming actress ma'ana Khadija Besti. Ita ma za ku je daga bakinta in za ta halarci wani wuri, amma ba ta zo ba ma za ku ci. To assalamu alaikum jama'a, sunana Khadija Besti daga Funtuwa. Ina mai farin ciki da wannan rana kuma insha Allah za halarci wannan taro. Masoya ku daure ku halarci wannan taro domin ku ba wa idon ku abinci. To, in zai ta faɗi da kanta. Bayan haka ina da ƙwari na mutane na wanda muke so gani irin su Yusuf Abubakar Ɗanwalele, irin su Mubarak MB, da Abdul 77, kai ga sunan da manya-manyan celebrities har zuwa irin su Musti, Morocco, ga sunan suna da yawa babu iyaka. Da haka bari ku hace nan. Wani jinar ban fes gaba ɗaya suna wurana, kowa da kowa na bakin makanu Kaduna insha Allah za su halarta. Ku daure ku halarta. Za a yi wannan taro ne a na 17 ga wata a makaranta Alhaji Abdul ma'ana Zenith Academy. Karfe 2 za mu fara shi a tashi zuwa 7 insha Allah. 17 September ranar Alhamis. Kar ku bari.